matata. Ina matata. Zangina. Dillaliya? Na'am. Ashe kina na haihu zo kuke huwa. Ai ba zan tafi ba. Wallahi sai an zo an sai baki. Nawa ne kudin sayan baki? Bai fi karfin arzikinka ba 100 ne. Cas. Me nake da 100 zillaziya? Ina da nauyin kashe boss. Zangina. Kwaikwayen haihuwarka sun mutu. Kwayaye ne ga shi a kasuwa ana sai da su, akwai na zabi, akwai na kaji. Me zai hana a sake siyo kamar dozin daya a sake dura mu? Zallaliya dan Allah dan Allah faɗa mu gaskiya. Waye wa Maryam ciki. Kai ne? Zangina. A wata yi, a wata ga, a wata yi mai ka dan rubuta hakan nan dangane da idan kana yin yi tuwo kin yi miya kin yi sargalin da ina ki ba su masu mun. Ina ki ba su da kike kai wa ɗan gudun ku fita. Me ya faru? Akan yarinya tabbatar maka da cewar ko ta mutu na rantse da Allah gadon ta sai an miƙo mana shi. Ya roki Allah ya ba shi haihuwa amma shi bai gode ba shi kuma bai mayar ba. Ba na haihuwa ya aka na haihuwan in Nikilawa. Sun ci dubu sai ceto, sun ci komai sun kwace komai. Ina za ka? Ku ba ta kashi ta tabbata cewar gidan mulki take. A to gardi ya shigo cikin gida ya sa a matsayina na matarka. Wallahi ka ji kunya kuma Allah ya isa. Ni ma Allah ya isa. Ya mu fito mana Alhaji. Yana da mulki kana da dukiya. Mulki gaba yake da kuɗi. Zangina. Ba ga shi nan ba? Kiri-kiri an man sata kwana? Ka bari ni zan zube maka 'ya'ya. Wani irin gamin gambizar zamani mai kama da hatsin bara. Sun buge, sun mangari, sun kwaci. Zangina daga kamfanin ya kasai productions. Na yi gamo da masoyina na zaura bagarin dama. Duniya abu lalama. Sallan magana iya, sallan tafiya ƙwarewa. Sallan tafiya ƙwarewa, so mun taɓa mun faɗa muku idan ku ya zamra bagar dama. Na biki da lai, na biki da kallon. Farin ciki kin saka mini, ke ce kika zamra bagar dama. Zangina shiryawa Suleiman Bukar. Zangina ba da umarni a waldi ya kasa. Haka wani kamar zan da dallaliya. Sorry, mata. Waye kawo kina gurin mata? Zangina da na marka. Ya kuri ku fita. Ya stop da wannan. Ku samu zuwa mutu.